wa ya taba zo wa duniya da abin da annabi ya zo mata mala akwai zamanin fada sahabban annabi kaf ɗinsu babu talaka ko ƙwaya ɗaya saboda sun bi shi da gaskiya ya ba su kasan akwai abin da za ka ji muridai ana cewa akwai wani abu ana cewa ismul layl azam ko akwai wani abu kuma kanzu ko kanzi almajiran yan masu jan carbi za ka ji suna faɗa haka ko to da gaske ne akwai shi akwai wannan ɗin kanzu a ce ai wane yana da kanzi ko to amma wannan duk dauraya ce yayi abin yana hannun a gurin shugaba malam zaka ji idan an zo za a yi mu'jiza zaka ji sahabi ya ce na ga bakinsa yana faɗa wani abu sanda zai yi mu'jiza yace na ga bakinsa ya faɗi ina faɗa wasu abubuwa amma ni ban gane me ya faɗa ba ibnu kafaji yace gaskiyar magana wannan abin fa ba boye yake faɗarsa ba a fili yake faɗar asma'un da ake tasarrafi da su na tasarifin asrarul kauni gaba daya duk suna hannun annabi yanzu asufu dan barhaya ba a sakan ɗaya dauko gadan bulkewa to a halar annabin wani abin sai asufu ya haukace wallahi saboda sai an mar abin da ba zai gane ba wallahi qala allazi indahu ilmun min alkitabi fa Allah yake ko allazi indahu ilmun min alkitabi shine asubu dan barhaya to in allazi indahu ilmun min alqur'ani yazo kuma fa wallahi sai bai gane komai ba Allah ba mu albarka ne to saboda haka manzo Allah ya zuba baiwa kuma wannan baiwar da kake ji fa a yau din nan ma zai iya baka wallahi sai baka wani abu wai shi talauci ya rika jin gajin labarinsa can sama hakan duk wata larura ka gama da ita kwarai shugaba lamarinsa ba dama na faɗa aiko cewa